Babyn baby, my man na babyn baby. Kin shige mai can cikin zuciya shi ne ya sani na muke tambara. Uwar gida Nuratu na kira, Umma Alina ke ne kai kira. Capacity ki ya wuce address da connection shi kika kira. Alimu ya muke godiya, kuma ya ce bai miki kishiya. A guri na kin fi baturiya, ba ruwansa da matan Saudiya. Kuma ya ce da ke ka tutiya, a gidan shi dan zo ke jiya. Shi ba ya ce ko da bayan in baga ke baya da matsala. Baban Sultan baban Ashraf, Alimu kai baka da illa. Ni na shaida yadda kake ta son babyn baby ke hamdala. Mama Alina kin yi capacity, kun connection kin wuce quality. Halayya babu calamity, dan jin kai ne muke baiti. Ya'ya sun haɗu saiti, albarka Allah ya saka. A gidan ku ne muku barka, wallahi kun zama kwamiti. Abdallah Sultan da Sanusi, mamar ku ta yi capacity. Habiba Maiman ya bani sako, ya ce man kuna da unity. Na gani danga Ashraf, ga Alina gida na Arab. Sako ne an banzan isar, cip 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 ba wata tawar. Zan bayar na dau alkawar, gwangwana tilo ce farar. Ke na aura na baki duka, zuciya ta rike mini alkawar. Ba kuɗi na ko zancen baka, da kike so na gano silar. Ni kike so fiye da kanki, to shauki zaki alfahar. Alimu na baki duka, mallaki na kin zama shadaka. Uwar gida mai ɗaki duka, tausayi na san kin saka. Zuciyarki ba ta sassaka, Nuratu furta ke saka. Zuciyarki komai ke kaso, furta min ni zane miki. Tunda mun kai aure babukin, junanmu na yafe miki. Alkawar ni ba na yi miki, kishiya ni na janye miki. Rabbi sarki na gode maka, ‘ya'yana da kabban su haka. Da silarta Nuratu ga tanan, albarka ce muka sassaka. ‘Ya'yana har ita gani nan, ya Allah samu mu haɓaka. Matata matata dan ke ce haka, addu'arki ta zo min tanan, ta biyo nan ta dawo tanan. Ke nake so kin zauna tanan, kokari ma kin yo na sani. Banda kuɗi ko tarin sani, ki rufe min kin saya mini. A gidana yanzu da anjima, hidima ce kin yi ta Nuratu. Dan ƙauna ke babyn baby, Alimu ne dan aiken satu. Aka aiko gaban ka kisha, an baki ki huta Nuratu. ‘Ya'yana na yafe maku, Abdallah na yafe maka. Har Sultan kai ma na saka, Sanusi man ya sharaka. Ashraf na yafe maka, Habiba ‘yata ke ma na saka. Alina Auta ke ma na saka, mamar ku na yafe mata. ‘Ya'yana yanzu da anjima, bayan rai ku yafe mini. Matata kin yi capacity, ga connection yau kika zamani. Capacity ki dole a mai kiɗa, uwar gida ganga na kiɗa. Taka rawa ki kyale yan gara, kina da kyawu ba kya hasara. Shugaba ce mai kore fada, baki da muni Nuratu na fada. Sako ne an ban Nuratu na isar, na gode Nuratu na wuce. Kai Aliyu na babyn baby, saƙonka na yi zan wuce. Inda ranmu muna nan lafiya, aure na dole kuje na ce.